bari in gaya muku sirrin ɗan adam ko yaro ne, in baka biya mishi bukatar shi ba zai biya maka taka ba. Ta san kana da yaro karami, ka yi kokari kar kai wasa game da abin da ya shafi kayan wasan shi. Kai a wurinka aikin banza ne, amma shi kuma a wurin shi wannan bai gaza daga duk wani kayan aikin likita ba. Kai a wurinka wannan littafi da jakan makaranta shi yake da muhimmanci a wurin shi, shi kuma yana ganin littafin da jakan makaranta fa wani aiki ne kasa shi yake maka, ba kan shi yake wa ba. Wannan wasa shi ne yake da muhimmanci, to kai ka yadda ka fahimci yadda ya fahimta. Na haka ka samo mai keke, tara mishi kayan wasa, yanzu ka nuna aikin shi yana da muhimmanci a wurinka, to kai ma zai ɗauki aikinka na zuwa makaranta da ɗaukan jakan nan da muhimmanci, don yana ganin aikinka ne. Tunda kai ka damu da ya je makaranta, shi kuma ya damu da wasa. Kaga wasa aikin shi, ya damu da shi kamar yadda aikinka da kake so ya yi maka shine karatu. In ya zama yaro kenan, me kuke tunanin babba? Mutane ne amai da gudawa ya zo wa ƙauyen, duka ƙauyen ba su wuce mutum 500 ba. Ana ta fitar mutane gawawwaki suna mutuwa. In an ɗauki mutum a jaki za a kai shi asibiti, kafin a kai shi ya mutu, sai ga ku da motar ƙungiya kun zo da lasifikoki kun shigo garin wa'azi. Waye zai saurare ku? Ko kun fahimta? Waye zai saurare ku? Amma ana haka sai a gan ku da mota ce cike da likitoci, kuna zuwa ku fara taimakawa jama'a. In suka warke kuka zo kuka ce za su yi wa'azi, za ku wa'azi, ba su ne za zama 'yan agajin wa'azin ba? So da haka ku rinka fahimtar matsalolin jama'a first kafin matsalolinku. This is the same problem da ya saka shugabannin kasashen mu matsala, shine kullum matsalar su suke gabatarwa fiye da matsalar jama'a. Duk mutumin da kake so ka mallaki tunanin shi ya bi ka ko ya bi naka, sai kai mai